garin yayi haske amma bai kai hasken fuskar ki ba. Izuwa anjima kuma garin zai yi duhu. Sai dai na san ba zai taɓa duhun rashin ganin ki ba a gare ni. Barka da safiya. Good morning. I love you. Ina so na kyautata miki ta hanyar abin da hannaye za su iya ɗauka su baki. Da ina da wadata zan iya yi miki alƙawarin mai da ke sarauniya. Sai dai a yanzu da iya wadatar kalamai nake da, to kuwa zan yi miki alƙawarin yin amfani da iya kalaman da Allah ya wadata ni da na sake ji kanki tamkar sarauniya. Ina jin daɗin yadda kika fahimci cewa ita kyautatawa ba da iya kuɗaɗe ake yin ta ba. Face da koma menene Allah ya wadata ka da. Ina son ki. I love you. Sunana masoyinki, muradina aurenki, burina soyayyarki, addu'ata amincewarki, farin cikina ganinki, walwalata murmushinki, abun nema na farin cikinki, abun da na fi ki damuwarki, tunanina hidimta miki, tsorona rasa ki, furucin bakina kuma ina son ki. I love you. A gabanki zan ce da ke I love you, a bayanki kuma I missed you, a gaban ƙawayenki kuma my only one, a gaban abokanina kuma the mother of my children, a gaban ahalinki zan ce da ke my wife, a gaban ahalina kuma zan ce the one I cannot live without, a gaban duka mutanen duniya kuma zan ce da ke my soulmate. I love you. Idan za a sauya soyayyar da nake miki zuwa abin da ido ke iya gani, to kuwa na tabbata wani ido ba zai iya hango ta ba. Ita tamkar ruwan sama ce wacce komai lissafin mai lissafi ba zai iya ƙididdige adadinsu ba. A kalamai kam ban san iya adadin kalma nawa ne za su wadace ni bayyanar da soyayyarki ba. Sai dai zan iya takaice komai a kalmomi uku rak. Wato ina son ki.